Hukumomi a Gaza sun ce an yi asarar rayuka sama da mutum 300 a asibitin Al-Ahli Arab da ke Gaza, sannan ɗaruruwan mutane ne suka makale a jikin ginin baraguzan da Isra'ila ta kai hari a asibitin a jiya. To, sai dai a can kogin Jordan inda yake zagaye da sojoji yamma da kogin Jordan, mutane ne a warwatse a kan titunan Ramallah da ke can Jordan ɗin suke ta nuna alhini da kuma ƙara zanga-zangar cewa wannan hari akwai rashin tausayi da rashin jin ƙai da Isra'ila ta nuna akan